ku tsaya ku ji abin da Naziru sarkin waka ya aikata matashin mawaki mai tasowa Bilal Billah. Bilal Billah tana da zaɓi biyu. Sai dai kafin na sanar da ku ainihin abin da ya faru tsakanin mawaƙin mai tasowa wanda a turanci ake wa laƙabi da young artist, duba da cewa sarkin waƙa wato Naziru M. Ahmad sananne ne a dukkanin lungu da saƙo da ƙauyuka da birane. Zan so na gabatar muku da shin wane ne shi Bilal Billah. Shi dai matashin wanda ake walakabi da Bilal Billah na ɗaya daga cikin matasa masu tasowa wanda suke da sha'awa tare da burin zama hamshakai kuma gawartattun mawaka a nan gaba idan Allah ya yassare, domin komai ka zamo yin Allah ne Rabbil Izzati, sai yanda ya so zaka zama. Bari mu koma kai tsaye kan ainihin abin da ya faru tsakanin matashin mawaƙin mai tasowa da sarkin waka wato Naziru M. Ahmad. Lamarin da ya faru ba komai bane illa matashin mawaƙin mai tasowa wato Bilal Billah ya nemi wata alfarma a wajen Naziru sarkin wakar domin ya dora masa baiti akan wata waƙarsa da yake so zai yi, ko da Allah zai dube shi da idan rahama shi ma ta fashe masa. Bayan tagin da ɗimbin jama'a suka dinga yi wa Naziru sarkin waƙar domin saƙon Bilal Billah ɗin ya isa zuwa inda ake son ya isa, to a ƙarshe dai wannan saƙo ya je inda ake so ya je. Jim kaɗan da isar wannan roƙo na Bilal Billah an hangi shahararren mawaƙin wato Naziru sarkin waƙa ya fito ya yi jawabi, sai dai a ƙarshen jawabin nasa akwai wasu sharruɗa tare da zaɓi da ya bawa mawaƙin mai tasowa wato Bilal Billah. Shin waɗanne sharɗai ne kuma wani zaɓi ya ba wa Bilal Billah ɗin? Kamar yadda sarkin waƙar ya bayyana, tabbas ya ji daɗi kuma yana da muradin ɗaga kafaɗar matashin mawaƙin wato Bilal Billah ɗin kamar yadda ya roƙa, sai dai kash akwai wani hanzari ba gudu ba sakamakon yanayi na rashin samun isasshen lokaci. Duba da yadda abubuwa suka sha kansa suka yi masa yawa, ya bayyana tabbas zai ɗora wa Bilal Billah ɗin baiti akan waƙar tasa, amma ba yanzu ba sakamakon rashin lokaci, ta inda ya bayyana cewa a yanzu yana iya shafa sama da watanni 3 ko fi bai haɗa idanu da microphone ɗinsa ba. Kun ga ba ma a magana ta shiga studio saboda ɗimbin uzurrukan da suka sha kan Naziru sarkin waka ɗin. Sai dai Naziru sarkin waka ɗin duk da haka ya bawa Bilal Billah ɗin zaɓi guda biyu akan cewa muddin ba sauri da gaggawa yake yi ba, in dai zai iya jira to tabbas zai ɗora masa baitin kamar yadda yake so. Sai dai ya ƙara da cewa amma fa akwai layi, saboda haka sai layi ya zo ta kansa sakamakon akwai waɗanda sun fi shekara a hannunsa waƙoƙin da suka bashi kuma na jama'a ne wanda su ma suke cikin layi, wato dai jiran jira. Muddin idan har zai iya jira to fa ya bayyana cewa zai ɗora masa baiti a wannan waƙa da zai yi. Sai dai masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce sannu dai ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a ce ba. Baya ga hakan, Naziru sarkin waƙar ya ba wa Bilal Billah ɗin zaɓi a karo na biyu, ta inda yake cewa idan Bilal Billah ɗin sauri yake yi kar ya dakushe shi, ma'ana dai kar ya dakile shi a matsayinsa na matashin mawaƙi mai tasowa wanda yake son ya samu ɗaukaka, waƙoƙinsa su karaɗa ko'ina cikin ƙanƙanin lokaci. Saboda haka zai ba shi naira miliyan 2 domin ya nemi wani su yi waƙar tare domin bunƙasa sana'ar tasa ta waƙa. Sai dai a nasa ɓangaren matashin mai tasowa Bilal Billah ya yi godiya bisa wannan karamawa da karamci da ga Naziru sarkin waƙar, sai dai duk da cewa su ma kuɗin yana buƙatar su, amma shi ya fi buƙatar Naziru sarkin waƙar ya zo ya ɗora masa baitin a waƙarsa. Har ma yake cewa wataƙila sanadiyyar hakan ta janyo silar da zai iya samun alkhairi wanda zai iya zarce na miliyan 100.
Wannan shine ainihin abin da ya faru tsakanin Naziru sarkin waka da matashin mawaƙin wato Bilal Billa, wanda jama'a kowa yake faɗin albarkacin bakinsa tare da ra'ayinsa, da inda wasu ke ganin wautar Bilal Billa ɗin kan cewa sai ya jira har zuwa tsayin lokaci alhalin gagara basar kuɗi miliyan 2 ya tsallake su. Wasu na ganin cewa ai ba komai bane ba, jiran zai fi mishi, domin mai haƙuri yakan iya dafa dutse har ya sha romansa. Mataƙila alkhairi ne yake kiransa, domin jiran da zai yi maybe sanadiyar wannan baiti da Nazirin zai ɗora masa zai samu alkhairi wanda bai taɓa zato ba. Sai dai a nasu ɓangaren jama'a ra'ayoyinsu sun bambanta. Wasu na ganin tabbas ya yi wauta ƙin amsar wannan miliyan 2, wanda a ƙarshe zai iya zaunawa ya yi 2 babu 3 ba ko 1. To Allah ya sa mu dace.